Ya Allah ka shirye mu, ya Allah ka shirye mu. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Mahbubin bihi la tamatta'un. Wallahi da masu dauka hoto sun dauki hakikanin hoto na ana wanko hoton ba za a ga kowa ba sai a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hoton. Ina za a tukuna fal a dauki hoton Barhama amma da an wanko hoton sai a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wane ne wannan da muke jin dadi da shi? Shehu Ibrahim radiyallahu magana shan wiwi ba zai yi mu ma ka zo ka waina mu yan iska yan kwararo yan wiwi ba zai yi ba. To wannan hoton da aka dauka na waye ne wannan hoto mai gemu da aka dauka na waye ne ba na shi bane ne tsakani da Allah ba ka je ka ya wiwi na ka haika zo ka ni ayoyin nan ma wasan wa yake zuwa ma a bakin ka ne abu babu a cikin alkur'ani ka dogo kana kawo wa bawon Allah billahi lazi ka tuba wallahi idan ba ka ba billahi lazi ka da fir'auna makoman ku da ne yawwa zancen gaskiya kenan wallahi ka tuba ka koma ga Allah